Ayyubona nake so ni zan wagwani Baharun nada da jamul huda kunce muku Mustapha Habibi Rasulillah. Ayyubona nake so ni zan wagwani waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda kunce muku Mustapha Habibi Rasulillah. ayo yabona nake so ni zan wagwani Waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. farko da fike na saka hayyul kayyumu Khaliqu kulli shay'in sarki na asiya iko na komai gare ka yake ya al'alimu ka bani sirri ya mun maulana tun na samu so da kauna yaran sosai yarshe kowa ke ta muradi na yabo na cikin nasuwa gun Mustapha da hasirrillah Mustapha da hasirrillah. ayo yabona nake so ni zan wagwani Waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. salati da kai wa da hamaran idaya da Fatima ummu kulsun zain hada rukayya da marijale guda uku hadda sahabu sanya na gaida dukkan sahabu da dukkan auliya na samu rabbi abubakari shak hasan wanda yayi wa fadi da ni kamili dot kijo shehu yusuf ina madalla shehu yusuf ina madalla. ayo yabona nake so ni zan wagwani Waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Assalamu alaika na gaske sayyidina marhaba sannu sannu da sauka mai gidana marhaba nuru kalkillahi muhammadina marhaba ya sidar samuwar ko mai sanina marhaba ni nake wa manzo marhaba na yi ma sallallah marhaba da abanna na ba kamar ka abun jallalla ba kamar ka abun jallalla. waye kenan tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Labbaika sannu na gaske haziki labbai aminullahi sadiki labbaika ranka daɗe ba wani ka sarki labbaika ya na saman komai ma'aiki shugaban duniya da kiyama Mustapha ko ina kai ke gaba komai naka ne tun dama kai aka biyo ya sirrillah kai aka biyo ya sirrillah. ayo yabona nake so ni zan wagwani Waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Al-Mustapha na kira ka da girma al'ali mai shekarar daraja da mukami kamili ga kamala da haiba hasken awwali waye kai ka cika ne sidi mubajjali babu dare tun a farkon fari kai kadai ne ka zama a kodi dole ne ka zama shale da gun ilahi habibullahi gun ilahi habibullah. waye kenan tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Kyakkyawa ba kamar ka a kyau ya sayyadi kaka haske rinin Allah kake hamidi kai daban azubi na halitta abadi dukkanin kyau gare ka ya samu madadi kyawun ka ne ya zama da haske mara aita misla talati shamsu ka faɗo illa wa wajawa a jamalullah ya Rasulullah. ayo yabona nake so ni zan wagwani Waye kenan Baharun nada tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Ka tarikin duniya da kiyama kai yodo ba dukkanin su ba za su zarce jamilu ba sai ya kaci kyawun manzon mu da ya gaba a jamalu ake ta kiran sa mu ta ba an kure ma komai walla aljamalul fa'ik kai ne da kaji jo mun ta hal husni to ma aiki ake ta gaya ma Mustapha sallallahu. waye kenan tekun rahama da jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah. Karan makallahu kai kaɗe ne babu sani kai kaɗe ne ka so ko tun farko a aini waye kai ka cikar asali ne madani ma aufa kama ala zatuwar ifani ka
game ko ina sanadina kai ka zan abban su batula ka isa ka shika maulana yadda rabbu yake so ye ma haka rabbu yake son kalla Ayo yabo na nake so ni zan wagwani ba yake nan Baru da da tekun rahama Na jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah ya muradi ka dube ni ka sakan a bayi masu yin hidima a gaban ka a sani layi ka sani dukkan abin da ka so maula ya sanye muradin kai kaɗai da cikar burin masoyi abubuwan maula ya tuba a soya dukkan ɗabi'una na muni da masu nubai na su zama alkhairi dan lillah hadiya ne muka sallalla Ayo yabo na nake so ni zan wagwani ba yake nan Baru da da tekun rahama Na jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah ayoyi gona nake so ni zan wagoni ba yake nan barun da da tekun rahama na jamul huda kun ce muku Mustapha Habibi Rasulullah Ayo yabo na nake so ni zan wagwani ba yake nan Baru da da tekun rahama Na jamul huda ko in ce muku Mustapha Habibi Rasulullah